so na shige na rasa dukan wani manufata. Asma na kai ma dan Allah kar da ka shige yakin so. Yaki yau na so ka shige ka rasa dukan wani manufarka. Aliyu ina maka gargari kar da ka shige yakin so. Asma na kai ma ka san abin ayyana min ciwo idan na tuno ta raina. Abin ayyana min yawo ciwon so akwai hadari. Yau gashi ni na gama yawo. Yan mata ku yo nazari wallahi abin kwai ciwo. So baya ganin girman ka ko da a ce kai yaro. Amma ko tsaya ku ji hujjata wata nake so ta bar ni.